Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa maza da mata, ni ne naku Kasimu Umar Jabu mai gabatar da shirin na mai farin jini wato koyar da harshen Turanci a cikin harshen Hausa. ‘Yan uwa maza da mata wanda yake bako ne a cikin wannan channel ta Sox City TV to ya danna muna alamar subscribe, wanda kuma yake a ba bako bane ana tare to ya danna muna like kuma ya sharing a dukkanin wata kafa ta yada zumunta ta computers, wires da sauransu, wato abinda ake ce ma social media. Idan ba ku manta ba a darasin mu da ya gabata mun tattauna akan abinda ake ce ma grammar wato nahwu. Insha Allah yau darasin mu kuma zai kutsa kai tsaye a cikin abinda ake ce ma noun wato suna. Za mu tantance tsakanin Turanci da kuma ainihin harshen Hausa, menene ma'anar noun kuma menene ma'anar suna. Za mu tafi da su yadda suke tafiya kamar yadda muka ambata Turanci da Hausa suna tafiya keke da keke. Allah ya bada ikon zuwa. Amin. Remember, in our last meeting, we have been discussing what we call grammar, and we explained the meaning of grammar and they give a lot of examples. So today we are going to discuss what noun is all about. What is noun, both in Hausa and the English language, since we have told that we are going to throw a two birds with one stone. So when we say noun, what noun is all about? When we say noun in English language, simply means noun is a name of person, place, animal, or things. When you back to the Hausa, definitely you will understand that kalmar suna ita ce kalma ce ta ambaton sunayen mutane, wurare, dabbobi da kuma abubuwa. This is the meaning of English. This is the meaning of noun in English, and also wannan shine ma'anar noun or suna a cikin harshen Hausa. In another definition, noun is a name of everything. Kalmar suna kalma ce ta ambaton komi da komi. Whatever you see in the world, it has a name, whether you know the name or not. Komi ka gani a cikin duniya yana da suna, ko dai kai ka san sunan ko baka san shi ba. I hope you understand this. Another example, noun is a naming word. Noun is a naming word. Kalmar suna kalma ce ta ambaton sunaye. Kowane irin suna, inda ya ambace shi suna, so wannan yana bada ma'anar kalmar suna. To anan za ku iya fahimtar cewa ashe Turanci da ainihin Hausa suna tafiya ne keke da keke. For example, when we say noun is a name of person, place, animal, or things, let's give an example. The example of person, that is John, Jacob, Kabiru, Khadija, Ibrahim, Johnson, Tunechi, and the others. I hope you understand this. When you back to Hausa language also, definitely you will understand that the example of sunayen mutane, that is John, Ibrahim, Abubakar, Mu'azu, Khadija, and also dukkanin wani suna wanda za ka amfani da shi is an example of what? It's an example of person in English, and also it is an example of mutane in what? In Hausa language. So when we take example of place, menene ake ce ma place? Ana ce places su ne wurare. So when we say example of places, that is Abuja, Kano, school, market, hospital. Idan muka dawo a Hausa za ka fahimci sunanen wurare su ne kamar Sokoto, Abuja, London, kasuwa, asibiti, fili na kwallo, menene. If you compare and contrast, you will see that it is all goes together. I hope you understand this. So when we say example of animals in English language, that is dog, goat, cat, elephant, and others. When you back to Hausa language, that is kare, akuya, shanuwa, tumaki da sauransu. Ire-iren waɗannan duk za ka fahimci this is an example of animal in English language. This is an example of dabbobi in Hausa. So when we say example of things in Hausa language, in English language, that is books, biro, the phone that we use to call. I hope you understand this. It is also example of things, cars, and the others, etc. When we back to Hausa language, za ka iya fahimta biro, gida, mota, wayoyin hannu da muke riƙewa, da duk wani abu wanda ka sani za a iya ce mishi wani abu. So it's an example of things. I hope you understand it. This is what we call noun
in English language. And also wannan shine ma'anar ainihin suna a ainihin harshen Hausa. A yau insha Allah nan darasin mu zai tsaya, idan muka dawo kuma za mu sake ɗaukar, idan har an fahimci wannan za mu sake ɗaukar ƙarƙashin shi suna ɗin yana da kashe-kashe, abinda ake cewa types of noun za mu ɗauka da guda-guda. Insha Allah za mu kawo darasin su ɗai bayan ɗai. A sha kallo lafiya. Idan akwai kurakurai kuma a duba, idan kuma an ƙaru a danna muna like, kar ku mance, sannan a danna muna subscribe ga wanda bai taɓa muna subscribe ba, sannan don Allah a taimaka a yi sharing duk inda ya kamata, ire-iren su Instagram, ire-iren su Facebook, ire-iren su WhatsApp, ire-iren su duk wani wuri inda social media take, a watsa shirye-shiryenmu, domin takan yi wasu za su ƙaru, takan yi wasu za su ba da shawara, akwai gyare-gyaren da ya kamata a yi. Allah ya sa a dace. Muna godiya, sai kun zo.